Studio. Masu burbudar fassara. Barkanku dai jama'a, zan ari lokacinku na ɗan wani taƙi domin sanar da ku wata fa'ida mai ma'ana da ta yi daidai da ƙadamin rayuwa da ake ciki. Komai a yau ya dawo na nan take yanzu, ba a son jimirin da zai kawo wa'adin daidai da na ɓata lokaci. Tare da hakan, ana buƙatar tattala silalla ta yadda ba za a yi ta sheƙe su wuce ƙa'ida ba. Haka zalika, akasari saboda tsaro da sauransu, ba a cika son a yi nan a yi can ba, duba da buƙatar tattala lokaci da silalla sannan kai ya kasance a sanyaye bai ci faya ba. Ana son a ga cewa an jefi tsuntsu biyu, kai so samu ma uku, kai da zai yi 4 ko 5 ma da dutse ɗaya, a'a da rabin dutse. Kaga malam tsaya je ka kan gundarin bayani kai tsaye dan naji kamar ka fara gindaye da ni da wata almararka. To ba dai almara bace amma ka tsaya ka ji. Idan kana neman hanya ɗaya rak wacce za ta bulle da kai zuwa samun data a saman yana da kuma ƙasan yanar gizo domin su kurkulawa a wayarka, an taya ɗangwayen kiran waya zuwa layinka domin kire-kirenka na zumunci, kasuwancinka da sauransu, biyan kuɗin kallon tauraron ɗan adam, biyan kuɗin wutar lantarki, sayan fama-faman wayek, neko, jam, biyan kuɗin rijista da dai sauransu, to gata nan kuma ta kasance ita ce. Kaga malam tsaya da ka ta tsaya. To ina ji. To ai duk wannan mutum zai iya danna lambobi yayi da layin kan wayarsa kai tsaye. Me wani na musamman? Babu wani na musamman. Sai dai ma wasu na musamman. Kaga wannan ba maganar haddace lambobi da zaka iya manta su koma a zo a sauya su. Buɗe da na more ne kai tsaye ba walawala sai walwala. Kuma baya ga haka a wancan tsari akan samu matsalar masada. Ita ko wannan masadar ta kashi 99.9 bisa 100 tana nan zagau ba sauka bare sauka le tsaka da sabga. Ga tsantsagwaron tsaro da kariya sabanin wancan tsari da idan layin ka ya fada mugun hannu sai yadda Allah ya yi dangane da tattalin arzikinka. Gashi kuma idan bukata ta kama zaka iya tuntubar sashen magance matsalar abokin cinikayya ba dare ba rana kuma a saurare ka tare da baka ba'asi cikin yaran da ka zaba. Ga sauƙin rijista da shiga, ga komai a fili jin daɗin bako, gashi kuma nan take idan cinikayya ta fara zaka gani ko a'a babu je ka dawo zuwa jimawa yanzu ne. Sannan a duk lokacin da cinikayya ta yi tutsu to nan da nan za a maido maka da 'yan silallanka ba wallahi tallahi. Duk wannan sauki tsaro da tattala lokaci da silalla za a same su ne tare da manhajar Express Money. Express Money tana amfanar da dillalan data, shagunan POS, masu siyar da katin waya da masu fidda katin lantarki da sauransu. Ku an a Google Play Store domin san kamo wannan manhaja ba wahala ba wahalarwa. Malam, na ji ka shiru, lafiya kuwa? Kai jama'a, Express Money za a sami mu a sharaɗa Phase 2 kwanar Ganduje daura da Iman Secondary School, Kano. Za a iya kiran Express Money ko a taɓo Express Money ta WhatsApp a lambar waya kamar haka: 080-87-96-0902. Adireshin Express Money na yanar gizo shine www.expressmoney.com.ng. Adireshin saƙon yanar gizo kuma shine expressmoney@gmail.com. Express Money, sauƙi goma tattalin lokaci da silalla. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Ina nufin abokanan kasuwancin waɗanda suke hulɗa da kamfanin Alhazawa Communication da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Bayan haka, muna sanar da abokanan kasuwancinmu cewa za ku iya zuwa ku yi rajista ta siyar da data. Za mu ba ku ita akan farashi mai sauƙi domin muna so kuma ku amfana. Sannan muna da manhaja ta siyar da data, wato application na siyar da data wanda shi ma akwai referral da ake a ciki. Wato bayan ka buɗe wannan manhaja kana siyar da data da ita, duk wanda ka buɗe wannan application ɗin sannan ka saka referral code ɗinka a ciki yayin buɗewa, za ka samu kyautar naira 500 a dukkanin mutum ɗaya da ka buɗe ita wannan manhaja ta siyar da data. Sannan kuma muna da cable subscriptions kamar irin su GoTV, DSTV, Star Times da sauransu. Sannan muna sai da scratch card na WAEC da kuma NECO. Muna da ɓangare na POS da ake registration a Alhazawa Communication. Don haka, ga mai buƙatar fara yin POS a shagonsa ko kuma mai son buɗe Money Point, Alhazawa Communication ya bada dama. Ya zo ya rijista da kamfanin Alhazawa Communication kana mu bashi POS ya je ya gudanar da sana'a ko ina a faɗin Najeriya. Kai har da ma masu son saka POS a shagunansu na kasuwanci kamar shoppings, supermarkets da duk wani waje da ake iya gudanar da kasuwanci na yau da kullum. Kamfanin Alhazawa Communication yana maraba da kowa da kowa. Muna sauƙaƙe wa abokanan kasuwancinmu ne saboda su samu. Wajen mu yana kan titin Anguwa 3, kwana 6, shago na 3. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu da ke yanar gizo wato alhazawadata.com ko kuma
ku kira waɗannan lambobi kamar haka: 08039335848 ko 07030000554. Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah dan Annabi. Ka duba wayan ka kira nawa na maka. Dole sai da ka sa na zo nan din dai. Ha? Wallahi gashi miss call ɗinki gashi. Kin san wata na sale ne. Sorry my customer. Sorry. Zuwa ne dai kamar yadda aka saba. Okay. Data dai baka saka min nayi in saka da kaina. Ya ki saukuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka ga mun ko da yanda zan yi in saka. To shine sai dai da kabari din nazo. Wato wani application aka samu CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store kin gani ko? Kin gane ina danna ba gashi ba? Kin ga CMC Telecom? Application din kenan. To shi wannan CMC Telecom din kina bude shi kin gani? Shi zai baki dama ki subscription na StarTime. Ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa. Dishi kadai? Duk a cikin wannan application din. To da kin danna in kika register abubuwan ga sanan kin ga su a jejjere? Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abun nan yazo? Wallahi ma kwaso ma naga harkokin ku ne da gobe kuma kina tafiye kuma ba kiya zama. Yasa nace in gidan nan kika zo sai in karanta miki wannan al'amarin. Yanzu shi wannan CMC Telecom din ina gida zan biya kuɗin wuta? In biya in yi subscription duk wani abu da duk haka? Ba dai magana cuta dai ko? Babu. Ba kwaso ma babu. To wannan ai abu ne mai sauki. Shi sa ai ni kin gani yanzu? To ba za ka ƙara gani na ba kuwa. Ni ma din dai ba wai kin ga tunda harka nake na communication na irin wannan. So amma kin gani ni kai da application yazo min na samu ina ta Albishirinka yanzu duk ɗiyan ɗaki na gabaki ɗaya zan je musu downloading. Na huta. Kullum ina gisa data to na huta yau. Alhamdulillah sai mun yi waya. Assalamu alaikum jama'a, ina yi muku barka da wannan lokaci. Bayan neman aminci a gare ku a wajen Ubangiji, ina mai gabatar muku da sayayyin shagon siyar da magunguna da dukkanin cututtukan da suke damun ku. Ina magana ne akan Ihsan Islamic Chemist. Babu shakka Ihsan Islamic Chemist waraka ne wa dukkanin al'umma. Muna dauke da sayayyan magunguna na cututtuka kala daban-daban waɗanda suke damun ku na yau da gobe. Kamar irin su basir, shawara, typhoid, ulcer da kuma sauran cututtuka na yau da kullum, ciwon haƙori, ciwon kunne da kuma ciwon baya da sauran ciwuka kala daban-daban. Babu shakka Ihsan Islamic Chemist sun tana da komai da komai kuma sun shirya tsaf a domin magance matsalolinku na yau da gobe. Za ku iya samun mu a Kano State a unguwar Fage bakin layin Dabinai, ko kuma dai kai tsaye ku tuntuɓi Alhaji Ali ta wannan lambar waya kamar haka: 08096286238 sai kun zo. Lambar waya kamar haka: 08096286238 sai kun zo. Dan Allah
ko da sau ɗaya kice kina so. Gaskiya ban taɓa sanin baka da hankali da sayo. Har sau zan faɗa miki cewa ba na son ki ba zan so ki ba. Ko dai akan wancan banzan ne kika zo kika tsaya akan titi kina ku. Na rantsi da Allah in ta cigaba da yin haka wata sai na illata ta unguwar nan. Ya kamata ka so mai son ka. Farida. Ba na son ka. Ana so dole ne wai kai maye ne? Ni kuma na ce ina son ki ya hakuri ki karɓi soyayya ta mana Farida. Ga wacce take son mutum tsakani da Allah amma mutum yana wahalar da shi. Sadiq Nafisa yake so. A gurin wacce ba ta son. Na rantse da Allah in kika sake faɗan kalma ɗaya akan Nafisa sai na tattaka ki a wannan wajen. Sadiq. Adam. Ka taimaka ka so ni dan Allah ka daina wahalantar da zuciyata haka ne. Ba na son ka ba na ƙaunar kuma ba zan taɓa son ka ba har abada. Wata rana sai kin zama dole ne. It is all about rayuwarmu. Yusuf Zamani Record ke tallata mu sabon zazzafan shirinmu wanda zai zo a shekara ta 2023. Some say love is blind, but the others say it is like a mustard seed. Kindly watch this movie to get a testimony about love. Abu ne da za a tattauna wanda kai ma zai amfani ka. Ita fa soyayya ka so wanda kake so ko da shi baya son ka ba shine daidaitonta ba. Ki tafi daga wajen nan tun kafin raina ya ba. Shi kamun na za ka yi man fa zan taɓa so ka ji daga gare ni. Ka so wacce ta yi sannadi gashi ba ta numfashi ta bar shi a haɗari har ya zama tantiri baya fashi baya kuskure ko da na wannan sarari aikin ka yana kyau amma dai ko da ka sani da wayo na ka sani ba za ka raina min hankali ba ai abin da yake tunani ba haka bane da isa raina mu ba amma sun dinga masa biyayya wasu ta masa irin cikin da ya ogan mu ko dai sai amanar Roger sai Musa ne da amanar Roger dan cin durin kwa ni gaggawa ciyar ko gobe an duniya da cikin da kake so amma da tare shi da gagarka oke sa da manan sa sun ta ofisin da kuma ta ba da ba daidai ba wallahi to ai sarki ko malan nan da guda ɗaya tantiri ne tantiri ne tantiri ne kuma yaron nan maraya ne ni ba za ka kawo min yaron da ba jininka a cikin jannan ba wallahi wallahi kamun da kallon lamta ma bulli a wannan kuma sun naka dama na za ku yi anan ban da kaka bawon waya ne labari awal tukur tsara labari kebi shogaida
MC gaban shiri Rabi Zero, ɗaukar hoto Alasan Elsa, tace hoto Mazaje Kiro, ɗaukar nauyi Awwal Tukur, mataimakin mai bada umarni KB Show Gaida, bada umarni Habib Director. Kai sa'a ni ba na kashe maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wa Allah ka faɗa min abin da ne maka. Kawai na zo in ga lafiyar nama na ne. Lafiya a riritawa, a lafiya a bar alkintawa. Masu kallo na a guraren aikinku ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Sunana shine Alhaji Zaharuddin, wanda aka fi sani da mai yankan shakku, shugaban jijiya, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunkawo da su a ƙasar nan. Za mu iya tura muku magani a ko'ina kuke a faɗin duniya. Za a iya samu a cikin garin Kano, wanda yake junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka daura da Sustainable Project. Ga mutanen da suke jihar Katsina, za su iya samu na unguwar Ƙaura kusa da shagon matallawa mai wankin hula. Idan kana fama da matsalar sanyi, ya za a yi kasan kana fama da matsalar sanyi? Za ka rika yin fitsari kana jin zafi. Sannan ina kira ga iyayena mata, idan kuna fama da wannan matsala ta sanyi, za ku rika samun ciwon mara mai tsananin gaske, ko kuma kuna fitsari kuna jin zafi, ko kuma ku rika ganin farin ruwa, ko kuma ku rika ganin al'adar ku tana daukewa tana rikice muku. Wanda suke samun matsaloli ne yau da kullum, ina son ku sani cewa fa neman magani ibada ne. Saboda haka duk waɗanda suke fama da wasu matsaloli da alamomin da na bayyana da ma wanda lokaci bai bani damar zan bayyanawa ba, sai ku yi kokari ku yi tawakkali ga Allah, ku zo ku same ni Alhaji Zaharuddin mai yankan shakku, shugaban jijiya. Sannan ina so na yi magana akan maza ku sani cewa fa bayan ci sha tufatarwa akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Idan kuna jin wasu alamomi da suke hana ku amsa sunanku a matsayinku na majaje, to ga shugaban jijiya yana magana. Ku yi tawakkali ga Allah, ku gaggauta zuwa ku zo ku same ni, insha Allah bi iznillah. Kuka zo wajen mu za a samu biyan bukata. Sannan wannan zobe ne da nake so na yi bayani a kansa, zobe ne na tsarin iyali. Dukan waɗanda suke so su yi tsarin iyali za su yi amfani da zoben nan yana iya kaiwa shekara ɗaya har fiye da shekara ɗaya ana amfani da shi. Insha Allah shi kuma yana tasiri ne ga tsarin iyali. Saboda haka ku yi tawakkali ga Allah, ku zo ku same ni, insha Allah za a samu. Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah dan Annabi. Ka duba wayan ka kira nawa na maka. Dole sai da ka sa na zo nan din dai. Ha? Wallahi gashi miss call ɗinki gashi. Kin san wata na sale ne, sorry my customer. Sorry. Zuwa ne dai kamar yadda aka saba. Okay. Datar dai baka saka min nayi in saka da kaina. Ya ki saukuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka ga mun ko da yanda zan yi in saka. To shine sai dai da kabari din nazo. Wato wani application aka samu, CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store kin gani ko? Kin gane ina danna ba gashi ba? Kin ga CMC Telecom? Application din kenan. To shi wannan CMC Telecom din kina bude shi kin gani? Shi dai baki dama ki subscription na StarTime, ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa. So amma kin gani din kai da application yazo min na samu ina ta albishirinka yanzu duk ɗayan ɗaki na gabaki ɗaya zan je musu downloading. Na huta kullum ina gisa data to na huta yau. Alhamdulillah sai mun yi waya.